Sunana Fatima Usman Kinal. Na fito ne a matsayin Fatima a cikin shirin Bana Bakwai, kuma na fito ne a matsayin 'yar jarida. To, aikin jarida dai kamar yadda muka sani yana da aiki ne mai ɗan hatsari duba da yanayin rayuwar da muke ciki yanzu. So, rawar da muka taka a ciki tare da Nafisa, so mun fito ne a matsayin 'yan jarida, mun yi gwagwarmaya, mun sha wahala, an faɗa an tashi, duk dai garin ƙoƙarin ƙwato rayukan mutane haka. Wahala dai a ƙoƙari a kare al'umma daga faɗawa halaka dai. Sunana Fatima, reporter daga gidan rediyon Daɗin Kowa. Haba yallaɓai, wannan wani irin rashin adalci ne? Ta ya za a kama yaro da laifi irin wannan na fyaɗe kawai wani ya zo ya karɓe shi? At least ai sai ka nuna ba za ka iya ba.